Take a simple walk through Borno. Before you cross paths with three people, one thing is sure to stand out. The bright, proud sight of a Zenna cap. Round, colorful, and carefully stitched. It rests on a man's head not just as fashion, but as a symbol of identity, culture, and pride. Let's explore the art of this cultural heritage. The story of the Zanna cap begins in Borno State in northeastern Nigeria, in a town called Bama. This is where this unique style of cap first gained its strong cultural roots, becoming a natural part of the daily life of the Kanuri people before spreading across northern Nigeria. Behind each cap is a story of patience, days, sometimes weeks of careful embroidery. This is not just sewing, it's storytelling, it's thread. To, farko da na fara hula gaskiya na koya akan kokuwa. Dama za ka fara koyar da kokuwa? To, 'yar gari na fara kuma yanzu na koma akan 'yar bama. Wannan 'yar bama ne wanda nake ɗinkawa. 'Yar bama ɗibawan gefe ake mishi. Kaman haka za ka ɗiba shi gefe sai ka sa. 'Yar gari kuma ba haka ake ɗibawa ba. To wannan shine mai tsadan, shine wannan 'yar bama. Mai igil kenan. Shine wanda yanzu ake yayin shi. Farashin shi yanayin hawa-hawa ne. In kai da ka gama haka ana sayarwa 18,000, 19,000 in ka haɗa ma za ka iya sayarwa 20,000. Shi wannan mai igil ɗin kenan. Wani ana sayarwa ba kokuwa, wani da kokuwa. In na gida ne ana so a siya shine za ka haɗa da kokuwan shi da komai da misali wannan 'yar gari kenan. 'Yar gari ɗibawan shi haka ake. Shi daban yake. Shi 'yar gari ana iya sayarwa 7,000, 6,000 so ana sayarwa. Amma wannan ya fi tsada 'yar wannan. Akwai bangol ma da ake yi. Labarin hula kan kawai ka ɗinka ka siyar shine. Kuma za ka samu abin alheri a jikin shi sosai. Wannan bangol baman za ka iya zubin shi da kwallo 3. Za ka sa duka yana tashi a kwallo 7 da kokuwan shi. Za ka siya malti sai ka siya zare kwallo 7. Za ka yi da kokuwan shi gaba ɗaya kwallo 7 cis. Yanayin zaren shi ai 350 ne. Yanayin zaren shi kowane kwallo ɗaya. Za ka iya kashe 5,000. Dan maltin shi wannan 1,000 ne. Akwai na 1,000 maltin shi ɗaya. Banda su zaren ma. Za ka iya kashe 5,000 ma. Amma za ka iya gama wani za su gama a sati 2, wani kuma wata 1. Za ka iya gama masu ɗinki da wuri kenan. Haka ne. Amma ni a wata 1 nake gama gaskiya. Bana yin ɗinkin sati 2. Haka ne yanayin hulan. Gani? Haka ɗibawan gefe kenan. To yanayin matsalan hula, za ka soke hannunka so. Shine matsalan shi. In yayi tauri ma wani lokaci akwai wahala. To wayansu suna sa akwai shafin da suke sa ya sanar. To ni ban na sa komai gaskiya. Haka nake ɗinkin hula na. Matsalan shi wani lokaci za ka siya zare. Kana jan zare yana tsinkewa. Haka wani lokaci. Wani lokaci kuma ka samu zare mai kyau. Amma in ka sa mai tsadan zaren su kwallo 1,600 su. For many women, including those who are displaced or already working, the Zana cap has become a valuable source of income. Aisha is one of them. By day, she works to support her family, and by night, she sits with her needle and thread, preserving the cherished tradition of Zana cap making. Hula na koye shi da na ga ana yi shi ne na sa kaina na fara koyo kuma da na koya kuma na ji daɗin shi sosai yana taimaka na. Ina ɗinkawa kuma ina zuwa aiki na kuma in na tafi gida da daddare ina ɗinki. Wata rana da yamma na tashi na samu na tafi gida da wuri ina ɗinki na. Ɗaukar lokaci wani yana kaiwa wata ɗaya wani kuma kwana 20 ina kashewa. Amma wayansu kuma ya danganta ga yanda kana aikin ka kamin nan ka zo kana ɗinki ɗin wani zaka ga zai kai wata 2 ma kamin ka kashe. Amma wani kuma har sati 2 ma yakan kashewa wanda ba yi da aiki sosai. Kolo na yayi ne akwai wanda zamanin shi ya ɗan ja ba a damuwa da shi akwai kuma kolon da shi aka fi yayin shi ake fi so sosai. Wanda aka fi so shi na tangaren ake cewa na bama ɗinkin yawuri ake ce da shi. Ɗinkin dai ana ta gefe da haka akan ɗibawa. Kula ɗaya yana kai 8,000, 9,000. Matsalan in na zo gurin aiki dai zan naɗe hulan ajiye shi in na
tashi na tafi gida zan ɗinka, in wani sa'i kuma an na tashi break hakan nan zan abin nan. In na tashi irin da na tashi da wuri, in na tafi gida da daddare ne nake ɗinkawa, amma kan gaskiya ina bakin aiki bana ɗinki kam. Idan an bada hutun makaranta yara na suke ɗan yi min zubi sai ni kuma in yi cikon shi, wani sa'i suna ɗinka min saman shi ɗin, su suke ɗinka min, to zan iya in samu in gama shi da wuri. Idan baka da abin yi kana zaune a gida, ko da kana da abin yi ɗin ma in ka zo gida zaka iya ka ɗan taɓa shi, zai taimake ka sosai kam gaskiya. Ba zai sa ka kai ka zauna kana duba hannun wani ba, zai taimake ka. Komin ƙanƙantan abu da an san kana yin shi, kana da dai abin dogara da kanka. To understand the Zenna Cap, you must come to the market. Each stall is not just a shop, but a gallery of heritage. Buyers search for the perfect piece. Traders boast of new designs. And in every cap lies the unseen labor of many hands. Aikin da muna yi wannan hulan nan, mun sun kawo mutane hula kamar iri wannan ba hade ba suna kawowa. In sun kawo sai kuma mu saya irin manci wannan, kuma wannan bakin zaren nan mu saya, sai mu hada mu sa shafin nan a cikin nan, sai kuma mu yi cin baki kamar iri wannan za mu yi shi. Kaga irin sa ba amma da muka yi da shi yawa kamar iri wannan ne za mu yi da shi. Bayan mu man gama wannan sai mu sake mu yi kwallin nan, sai mu sake mu yi wannan, sai kuma mu daure a saman nan. Idan muka gama sai mu wage, kuma wannan zaren da muna saya wannan iri-iri ne. Wannan baki ma muna amfani da shi. Shi kuma wannan maroon wannan ma muna amfani da shi. Wannan ma muna amfani da shi. Waɗansu sun zo wannan cin bakin nan muna so a yi musu wannan. To kuma kudin wannan din na DMC naira 2,500 ana sayarwa. Shi kuma na Oki ana sayar da naira 350. Kuma na bindiga ana sayar da naira 300. Shi kuma wannan yadin nan na fula guda daya ana sayar da shi naira 500. Kudin hadawa kun sun do abin da suka bayarwa naira 2,500 banda wake. Amma in na DMC za a hada da shi naira 5,000 za mu karba. In dai zarin wannan na DMC za mu hada shi naira 5,000. Amma in dai na bindiga za mu karba naira 2,500. Shi ne abin da muka yi hadawa. Kuma waɗansu in sun zo za su ji daɗin aiki. Waɗansu in sun zo a cikin mutane, wani kuma ba zai ji daɗin aiki ba. Yanzu dai mutane masu siya, yara ma suna siya, manya-manya ma suna sa, amma yara sun fi yawa. Dan abin da ya sa yanzu duniya mauna yawanci yara ne. Irin na dinkin ba ma tangeren wannan, irin kimar wannan shi ya fi tafiya. Akwai kuma dinkin na Maiduguri, ko kuma wannan shi dinki a Maiduguri ana yi, amma na bama din shi zai fi yawa. Kafin zaka sayar na Maiduguri guda daya, wannan na ba wannan zaka sayar fiye da 20. Wannan ana kiran shi da kandai, kaga shi kuma wannan ana kiran shi da rawar. Amma shi kuma rawaran din design na shi da kala-kala ne. Waɗansu kasan su ba haka ba, waɗansu haka ne kalansu, amma sakiya nan ne ana amfani da shi. In dai mai sakiya iri wannan kowanne ana ce masa rawar. To shi kuma wannan ma shi ma ana kiran shi da shi, kuma shi din makandai ne ana kiran shi. Shi kuma wannan kalan ana kiran shi mangono. Mangono ana ce masa. Kuma akwai yar goza ma, shi ma ana siya. Yar Maiduguri ma ana siya, amma na baman ya fi yawa siyan su. Hadi wannan dai a kwana daya ba zai wuce guda 2 ba. Guda 2 in ka hada shi kenan. Sayar da fula wannan iri-iri ne. In dai irin kamar dinkin na bama wannan guda daya muna sayar da shi naira 40,000. Kuma akwai wanda zai sayar da naira 80,000 ma. Kuma akwai wanda ana sayar da 20,000 ma. Kwalitin kafalan ne yake kawo wannan din. Kuma in dai da range DMC aka dinka, kuma dikin mai kyau 100 da kasa ba za su sayar ba. Amma in dai da range ba original ba aka dinka, shi kuma highest price na shi ma kuma mai kyau ma 60,000 ne kudin sa. To in dai fulan ne mutum ya saya mai kyau ne ya saya, kuma an gama aikin an san kansa din, muka gani muna shawansa kuma muna jin dadin sa. Dan abin da ya sa in mun ga fulan
mun san kudin da ya saya ko a gunmu ba mama. Wanda yara da muna sawa guluna yanzu suna sawa guluna diyawa ne, yawanci ma suna sawa. To gurin hada wannan wani lokacin mutum in ya kawo aiki ko mu akan lokaci ba mu samu iba in ya zo za su fada, kuma fadan da suna yi wannan gaskiya ba mu ji daɗin abun, kuma sana'an hannu ne. In ka dauka alkawari ma wani kawon alkawari ma za ka iya cikawa, wani kuma zai zo lokacin kuma ba za ka iya cikawa ba. In ka ba sa hakuri wani zai ce ba komai Allah ya kai mu, wani kuma ba zai yarda ba za a yi fada da shi. To kuma wanda ya zo ya yi fada da shi din a lokacin nan yawanci aikin ma zai fita remu. Ba dare yanzu akan ka zauna empty gwanda kai abu kadan a samu wani abu, akan zama empty gwanda ba ya da amfani. Zo ordering wannan fulan a cikin kub Najeriya na sitan da ba tafiya din kadan ne, amma mai yawa sitan da yana tafiya kayan nan kamar irin su Kano, su Kaduna, su Sokoto, Katsina, su wannan ba da ya fi su tafiyan diyawa, inda ana kaiwa diyawa ba da ya kai Kano ma. Ya hada walan ya mutum ya sa kansa ba zai wuce wata 2-3 ba, inda akan gaskiyansa yake ya kai wata 2-3 wannan zai koya. Da ke sa su sada wannan zare ne da kuma malci, zare da malci wannan siyasa su sun zama sadan. Abinda da ana saya zare kollo bai wuce naira 20 ba, yanzu ana saya naira 105, 400. Kuma in ba hadawan shi ba zai dauka lokaci ba, amma dinkile zai dauka lokaci. Komi saurin hannu kana da shi zaka yashi kwana 30. Yanzu tafula guda daya na kai shi a kwana 30, in baka sayar da shi abu mai kyau ba to taya mutum zai ci abincin nan gaba ya sake zauna yayi wannan aiki. Shi yasa ya sadan nan. Kai da wannan farin nan ana yin shi da wannan. Shi kuma wannan kullun shi naira 500. To bayan an gama aikin nan za a ya hada shi kamar haka. Gani ba, kamar haka za a hada shi. An hada shi ya zama hula kamar wannan. A gani ba, wannan nawa bayan an gama aikin da shi. To shi kuma wannan bayan an gama wannan saman nan sai a daure shi haka sai a dinka. The making of the Zanna cap is a detailed process. Some artisans create the design on paper, which the weavers then interpret and bring to life through their stitching. Tun 2004 na fara aiki wannan, kuma wannan ba shi ba zai yiwu a dinki kula ba, in ba wannan gaskiya ba zai yiwu ba. Wannan zane kuma zane ne duka akwai sunan su duka daban-daban ne. Wannan ne wannan rawar daftarima su ne na farko, wannan daftarima kuma wannan mai mala, wannan mai mala bunna yobe don ka yiri wannan ma sabon zane ne, wannan gaskiya ba suna sabon yayi. Wannan suma shigen rawar ne amma ba rawar ainihi ba, tafiya su daya ne, shigen rawar ne. Wannan ba kowa ya sani Tinubu. Wannan sai ba na fara, wannan Tinubu ne. Wannan ma logo ne, wannan ba ainihi fula ba, wannan an nema logo na wani na cirewa. Wannan ma duka sababbi ne. Wannan turaki, wannan zanga-zanga da wannan ma turaki ne. Wannan ma 2014 sunan shi. To wannan ma sabon da nan gaba za a sa suna. Za a zuba a kan mulki ne, za a cire irin wannan zaki. Mustafa is one of the Zanna cap artisans. He explains how each of these patterns have been replicated on the Zanna cap material. Each pattern is stitched with a thread. The Zanna cap weavers follows the color patterns and they replicate it on the cap just to bring out the exact design on the pattern. These designs are unique
and are based on customer preferences. Each cap is named after an individual. These individuals are unique. They decide which design pattern fits them the most. Each of these designs are made using markers of various colors. There's red, blue, black, and yellow. Unique color patterns that turned out to be the beautiful Zenna cap we see today. These patterns are drawn on a piece of paper and sometimes cardboard papers. Mustapha's work is important to the process of the Zenna cap making because he determines the kind of design pattern the weavers stitch on the cap. All of these cap designs are unique. The first step Mustapha takes is by drawing straight lines on the cardboard paper, and then he uses markers to color those lines to bring out the pattern we see. Each of these pattern designs are drawn on the straight lines. Still within the cap market, Kaka Adam shares the story of how these caps earned their unique names. Wannan shine hulan asali rawar sun fara dinkawa ba mama. Da kakanni asali lokacin kakanni mu ma wannan rawar mun shi sun fara dinkawa daga bayan bongolon ya zo. Bongolon ma ana yi ba keke ba, akwai asali sakiyan an sa wayan su rawar nan, wayan su an sa gidan kala TV da yawa ma aka yi. Asali wanda aka fara dinkawa tun da wannan rabon gwajin da ana farawa. Ka bayan bongol ne akwai kurata ma shi ma ana yi. Daga baya ne wannan shi fitan shi asalin bai jima ba, amma wayan nan asali ya fi su mata. Asali bongolin shine ana yi. Daga bayan da kurata da su waye ya fita, wannan shine last hulan da ya fita ba a wurin mu gaskiya. Shine last da farko amma asali na kakanni mu na bongolin aka sani. Sunan hulan sunan hulan nan rayi ne. A misali ni zama na wannan hulan sunan shi buwa ne ana ce masa. A misali ni in je in dinka a zere kala biyu ko da kala uku, in dinga sawa da wannan hulan da wani zeren shi daban. Yau in sa kalan shi daban fita, gobe in sa fita, zai zama sunana ne. Wannan hulan turakin da ana kira maka san wani yaro Sadiq turaki na Kano nan, hulan da asalin shi ma kala tibi muka muna cewa. Kawai ya sa ne aka ta wannan Sadiq turaki ne ya fara sawa, turaki ne ya ci duniya. Wannan ma to saboda shi bongol nan tun da ma muna yi. Already so an sa sunan mutumin za ce ko baka san wa mutumin kace wannan sunawa zai ce kashi. Shine ya sa mu mamman ko mun ban gaya muku wannan makon sani. Gazette shine wannan shine gwamnan mu wanda yana sawa. Da sunan gwamnan mu ne aka rubuta ZZ. Wannan din ma asali shi ma Alhaji Malaka Chala shi yake sawa, kuma gwamnati Allah ya ji kansa.
shine wannan hulan sayan sawa. Akwai mai dark blue nashi, akwai mai brown nashi. Kullum shi yake sawa, shine yasa an kira ta da malaka challa. Ko a ina yanzu in ka je zaka ce hula ka da ba za mama in ka ce malaka challa direct shi za a cire maka. In ka zo wurin kasuwa ma in ka ce zulum ina nema za a cire maka wannan. In ka ce na kashin kana bukata wannan za a cire maka. In ka ce turakin kana bukata wannan za a cire maka. Kalolin shi da yawa shi ma. In ka ce kuma buwan kana so za a cire maka wannan. Akwai milik nashi, akwai building nashi shi ma kalolin shi da yawa. In ka ce wannan hulan shi kuma kosonko suna kiransa. In ka ce kosonko ina so akwai brown nashi, akwai fari, akwai milik color shi. Wannan ma shine asali rawar na kakanni. Asali rawar. Kin gani ba? Ga wannan shine fulan gwamnan mu Professor Babagana Umar Zulum. Mai girman gwamna. Wannan shine fulan shi. Excellence Vice President ga fulan shi. Kashim Shettima Vice President. Wannan shine fulan shi asali. Keke shine abun da muna dinka masa. Ga gwamnan mu ga Vice President namu. Kin gani mai kyau? Kasuwa na yanzu kowa kasuwa sai hankali kasuwa na yanzu amma alhamdulillah dai mun fita ko mu ba mu sayar ba ƴan uwan mu suna sayar alhamdulillah. Akwai wanda suke dinka, akwai yaran mu da za su je su siya su kawo mu ma mu ba su riba mu siya mu dinka kokowa hulan mu sa kokowa mu aje mu hada mu sayar mu samu 2,000 1,000 akai mu sayar kuma. Ba mu bane muna dinka da haka da hannun mu ma muna yi amma yau kasuwa fulan farawa in dika mutum yana sana mai sauki ne yayi. In ka zo nan fulunan kala kala ne, akwai mai sauki akwai mai tsada. Ko nawa kana bukatan ka zo ko akwai wanda ka sani a cikin an bada number ko nan ka zo shikenan man zaka yi sallama wani ana neman kaya kaza bismillah za nuna maka duk gadudun da kana bukata zaka samu. Ba inda ba za mu aika ba. Cameroon ne, Chad ne, Niger ne, Libya ne, Burkina Faso ne, Morocco ne, ba inda ba za mu aika huluna ba. Ba inda ba za mu aika ba. Akwai kamfanin jirgi ma za su tafi da shi ko akwai motoci ma duk inda mutum da yake so da za mu aika mishi. Kaka Adam gives us a closer look at the materials and colorful threads used to produce the Zanna cap. Wannan shine asalin mulkin hula. Wannan ne za zana duk idon hulan da kana bukata ko rawaram ko zanna bukar ko bongol din duk hulan da kana bukata wannan ne za yi. Wannan shine mulkin da za yi. Ga kuma bayan in an gama zanawa mulkin wannan shine abun bayan da safin da na hula za sa. Wannan shine ana sawa in an gama komai da komai kin ga inda ana zanawa ba kin gani wannan wanda aka zana ne wannan wanda an zana wannan wanda ba nan gaba ne wannan zai wannan shine abun da zai ido ne za a diba ido akwai kin sa alluran ido guda 4 zaki diba akwai ijiyan da ya wuce nan gudu kina gani ba ya saka shi mai kyau kin gani ba akwai idon da za a wuce nan idon nan guda 2 ne ana dibawa idan amma bongol kam guda 8 ne ana dibawa amma babban fula normal iri hakan nan irin tokka kai na wannan da irin su kam guda 4 ne ana diba hakan kuma kaga zarikan ba ina ga zarikan ba ga zarikan duk combination da kana bukata ga sunan wannan shine DMC zare kina gani ba ga DMC din kin gani wannan shine DMC zare wannan shine kala garda wannan ruwan hafi mu kam muna kiransa kala moro wannan shine light blue ga ash color ga nose coffee brown kenan ga kala bayro ga jugoro kin gani ga wannan shine jugoro kina gani ba ga kukumadi bukiri kenan ga green kenan kina ganin su ba yawa ga green army ka gani shi ma DMC ne a hakan kuma nan zo nan ga zaren ga koki wannan shine original one zaren ba wanda ya kai shi sada shine original one DMC wannan shine number 2 M-Port wannan shine number 2 M-Port da ana cewa wannan ma baya kodewa wannan ma baya kodewa amma wannan din hulan shekara da yawa kana sa da shi amma wannan din gaskiya ba zan boye ma ba zai wuce shekara 8 zuwa 7 ba amma wannan shekara 20 kana rayu zaka yarda da su bai kai DMC shine original one kin ga kayan ba wannan duk al'amarin hulu ne duk al'amarin hula ne a multi MT za a zana a yi riga idon da ana bukata
ido 35 ne, 100 ne, 120 ne, 110 ne, 105 ne, 90 ne, 80 ne, duka a nan ne za a yi. Ga wannan mashi zanawa ne aiki, wannan ma zanawa ne, ga zarikan komi da komi a nan guri. Kudaden nan irin combination zare da irin design ne. Shine bambancin kudin da zai kawo. Kudin DMC ba kowa bane ana hadawa, ba kowa bane. Idan ka da DMC da kokin nan ka hada babu ya zama miss, ba kowa ne zai yarda. Idan a misali in ka zo guri na zaka ce mun hula DMC kana so, idan na hada da wannan na sa guda 5, in na sa kokin nan na sa DMC guda 5, in na sa kokin nan guda 1 nan, in ka sa madadin DMC ba na tace ka ba. So gaskiyan shi yafi. Mu a nan ko ba mu zana zaman mu nan in ba mu da gaskiya wallahi ba za mu zana da saboda gaskiya ne ma yake. Idan ka ce DMC da darajar daban, da idan koki shi ma darajar shi daban. Amma kula DMC nan zai ya mutum wani zai ya sayar naira 200, 250, 200. Amma kokin nan a misali wani kace ga wannan hulan kace 200 ba wanda zai dara kai. Akwai bambanci. Wannan naira 1700 ne. Wannan naira 350 ne. Koki 350 ne. Wannan DMC naira 1700 ana sayar. Na kollon shi kuma shi naira 1800. Zaire guda kollo 8 yana ci. Ko wannan ma 8 zaka siya, ko koki ma 8 kana siya. Kawai da quality bambanci. Zaire kollo 8. Wannan kollo 2 ba, kollo 2 haka guda 4 zaki siya. A hakan da saman hulan da uwar hulan duka zai karasa. A hakan kuma kin ga hulan zaka ba mai hadi ya dinka maka hulan, yayi bakin nan ya hada maka nan ka bayar a wanke, kuma a hakan kuma zaka sa kai. Inda kage kin ga hulan aka gama haka, ko zade kina gani ba, kin gani hulan an gama haka zaman shi nan, za ka wurin hadawa a sa safi green nan, a yi baki, a yi kwallin baki, a ba profilin kai dai, an gani da wannan zaren za a zuwa nan a saman nan, a yi iron wine wannan a gama a bayar a dora saman hulan. A hakan kuma za a kai wanki a wanki. Shine wanda ana sa cikin hulan ai. Ka gani ba? Ka gani in ba saba ba zai aiki baki ba. Saman hulan ne wannan. Na hulan su wanda suna hada wani. Akwai aiki da yawa a rana ba zai wuce guda 2 ko kuwa zai yi. Even after the needlework is complete, the journey of the Zanna cap is not over. It must be washed, pressed, and properly finished. This stage is an art of its own, giving the cap its final shine before it rests proudly on the head of its owner. Here we visit the Cap Washers Association. Bukar Mohammed, the secretary of the association, gives us an overview of their work and role in the cap making process. Wannan kungiyar an kafa ta ne since 80s, shekara kusan 80 da wani abu. Kuma farkonta har yanzu mutane suna achieving abubuwa, suna samun abubuwa da yawa. A ciki akwai wanda suke zuwa karatu su zo kuma daga baya su zo su yi aikin kuma su rike kansu da kansu har da gidajensu da iyalansu duka. To yanzu yanda muke fama yanzu muna da members at least up to 2000 and something, internal and external. To yanzu dai abin da muke so nan gaba mu yi achieving cewa mu haɗa kanmu gaba ɗaya, mu zama tsintsiya ɗaya, mu san members ɗinmu ko a ina yake, ko a wani lungu yake, mu samu mu haɗa kanmu gaba ɗaya. Only cap washing is here. Sayarwa ma akwai. Muna wankewa kuma ɗaya biyu muna sayarwa. Akwai wanda muna siya muna sayarwa a cikin mu ɗaya biyu. Kuma majority nan wanki ne asali. Ka san abun yaya da kani ne. Akwai wanda suna sayarwa, akwai kuma wanda suna wankewa, duka akwai. A member of the association then explains how they wash and press the caps for customers. Yanzu ka kalla yanzu wannan yanzu kin kalla yanzu gashi
ni yanzu sa kawai a kwari nake in na sa idan sun goge tukuna again sai in ƙara cirewa in karya in bar a buga ba zai kama akwai kwarin ba zai yanzu kwarin ko da a ce iya da datti ledan ba zai bar wani datti na ƙaro ya taɓa shafin cikin fulan ba yanzu ka kalla yanzu kamar wannan gashi yanzu babu an goge yanzu kawai cirewa ne yanzu a haka ma wani lokaci ledan ya fashe sai ya kama jikin icen idan ya kama jikin kwarin ka kalla yanzu ba dattin komai a cikinsa yanzu babu an riga da an goge sa yanzu kuma saura guga na biyu ya rage yanzu shi ma guga muna yin guga biyu guga uku nan a jikin kwari za a goge sau biyu a jikin kuma an zo kalmasa za a ƙara shi ma goge shi sau biyu guga huɗu muke yi yanzu nan ga kalla mahaɗi ne shi ne ake cewa mahaɗin hula nan gurin idan ka da sa shi a baya mutum idan ya sa a kansa zai mayar da kuɗin baya yanzu wannan size 22.5 zaman sa ke size 22.5 to ka san kowa da yanayin aikinsa a cikin aikin fulan yanzu haka mai wankewa daban mai sa ƙaro ma daban mu yanzu aikin da nake wannan yanzu aiki na ƙarshe aikinsa ni yanzu aiki na hudu nake yanzu in nayi aiki na hudu wannan akwai wanda zai zo yayi na biyar akwai wanda zai zo yayi na shida na biyar din yanzu kaga Allah yanzu idan an goge yanzu gashi kamar wannan yanzu ai kana ga yanzu na cire sa akwai to cire sa akwai da na yanzu akwai wanda zai dauka yanzu ya je ya buga yanzu gashi kamar shi wannan da yawa ne yanzu babu ya zo ya ɗauka yanzu gashi can iya bugawa yanzu in ya buga in ya ƙare sai ya kawo wanda zai aiki na shida kenan yanzu an wanke mai wanki ya wanke mai sa ƙaro ya sa ƙaro ya shanya to in ya bushe mai wanda zai zo ya fesa fulan shi ma daban da washe gari wanda zai zo ya buga da ice shi ma daban muna da president namu akwai chairman namu akwai vice chairman akwai secretary komai da ka sani na abin nan muna da shi kungiyar mu na yan wankin fula na Borno State gabaki da ba ma Borno State ba duk duniya ne ma yanzu dan akwai mutanen mu wanda yanzu haka muna da file form wanda idan mutum yanzu ya zo yanzu kowa ya aiki dole sai ka sayi form din kuma za a zo a yi maka ID card mu matsaloli yanzu dai kan a gaskiya matsala a cikin sana'a kowanne sana'a akwai ana samun matsala to matsalar mu ɗaya ne hula wannan wani lokaci akwai ɓarayi ɓata gari suna zuwa su saci kayan mutum ba a sani ba to idan an samu wannan matsalar shine idan mai shi ya ce bai yarda ba za mu haɗa mai shi da chairman namu in ya ce biya ne ma za a biya in kuma Allah ya sa rabo bai kare ba haka ana samun hulan mutum yanzu wannan gashi an kawo wanki na yanzu wannan hakan sa zaman nan yanzu gashi ya ce da canja mai har toliya abin saman nan to yanzu idan mun canja in an wanke an sa ƙaro an shanya ya bushe in muka goge aka gama aikinsa complete sai a bara sa mai sabin toliya in aka bara aka sa sabin toliya to shikenan sai mu kira sa ga fulunan ka an kammala aikinka za ka zo ka ɗauka ne ko kuma za ka faɗa mana adres inda kake sai mu an ka faɗa mana adres naka za mu iya kai ma duk inda kake sabo ma muna wankewa wannan na sawa haka ne amma gashi yanzu kamar wannan duk sabbin fulunan kasuwa ne na sayarwa ne muke aiki yanzu su wayannan complete amma wannan tsofin fuluna ne yanzu gashi wannan su ma duka sabbin ne an wanke su yanzu an buga yanzu saura a sa a kwari a goge an wanke yanzu kamar gashi wannan na sa su a kwari yanzu to yanzu na sa su a kwari nan gashi yaran guga kuma ga su ma suna gogewa su idan masu guga a jikin itace wannan in sun goge ya kare to in an cire yanzu shi ma to gashi akwai wanda zai ƙara kalmasawa shi ma gugan kuma gashi wannan kin kalla kamar yadda wannan yanzu yake yi shi ne ƙarasan aikin gugan yanzu
idan shi ma ya goge na gurinsa ya kalmasa ya kare sai mu shanya a rana. To kin san yanayin aiki yanzu gashi kamar wayannan na ranar nan su an wanke su an shanya an sa ƙaro yanzu su kuma saura idan sun bushe da mu ɗauke su yanzu gashi wannan yanzu saura yanzu gashi su ma idan sun bushe so suna bushewa wannan yanzu su ma da mu fara aikin su wannan su ma tsofo ne na sawa aka yi na mutane ne amma wayannan kuma duka for sale fulunan sayarwa ne wayannan su ma za mu yi creating shi ma size ɗin da ya kamata a sa 22 22 and half 23 3 and half 24 duka muna da shi har 25. Gashi yanzu ya sa ƙaro ne yanzu idan ya sa ƙaro zai shanya sai ya bushe tukuna da zo a ƙara fesa shi idan an fesa tukunna da zo gobe Allah ya kai mu tukunna da fara aikin shi. In kalla yanzu shi ma wannan yanzu babu ya gama komai yanzu shanya yake yanzu idan ya bushe sai da fesa sifire a sa a leda babu aikinsa ya kare yanzu zaman sa na yanzu babu aiki ya kare kawai sifire ne da fesa sai sawa a leda kira mai shi ya zai ɗauka an wanke an sa starch yanzu wannan yanzu haka ya fara bushewa ma bushewarsa kaɗan ne ya rage kin kalla ba wannan ma tsohon fula ne amma wannan gashi shi ma duk tsohon fula ne wannan sabo ne wannan ma sabo ne bugawa ne nasa shi ma yanzu wannan shi ma wannan shi ma buga shi ne aikinsa. Gugawan amfanin gugan zaren da ya kwanta shine idan an goge da ya shining. Wannan shi ne spray. Wannan shi ne spray yanzu idan na fesa yadda na fesa wannan nan da mintuna kaɗan yanzu in ya sha iska inda ya sha iska kaɗan minti 3 minti 5 in ya shi kenan babu ya sha iska sai sa a leda. Ya ƙara fulan shiny kala ne akwai mai mota yanzu wannan shi ne original wanda muke amfani da shi mafi yawanci. Wankin kala biyu ne akwai 1000 akwai 700 yanayin aiki babban aiki ƙaramin aiki ne wankin to ka san kowa da yanayin aiki akwai kuma wani wanda ya zo in iya son babban aikin da yanzu fulunan sarwa na akwai wanda muke mai na 1000 akwai wanda muke mai na 700. The visit to the cap market concludes with insights from Malam Nuhu Isa, a public affairs commentator with PRTV. Speaking from his office, he underscores the importance of documenting cultural heritage such as the Zanna Cap. It's very important. You know, when you document something, you can easily lay your hand on it anytime you need it. You see, it's just like preservation. Preservation will make it
lasting, very everlasting because it's preserved, and you can easily retrieve it and then use it for whatever purpose you want it for at that time. So it is very important to document such culture and tradition, particularly the Zana cap, so that anytime you are in need of it, for any purpose you want to talk about it, you usually go back to your archives and then see where you document it and then make use of it. If you look at the responsibility of the media, you discover that it has a very vital responsibility of educating and informing the people. Normally, the media will play its traditional role of, educating the people, educating even those within the culture of this Zanaka and those outside it, how important it is for the people, particularly people in the northern part of Nigeria, that use this Zanaka. There are a lot of education in it as per why we should not forget our tradition, particularly in terms of dressing. Inspire the younger generations on how to value this tradition. That is about the Zona cap. Just as we talk about public enlightenment, the same thing. We need to tell our younger ones that look, this tradition can even go a long way in creating job opportunity for them, and to inform them that look, by going with this tradition, you are actually promoting, you know, your your culture, your homemade goods, see, for even other people to appreciate. So inspiring them through enlightenment, through um, information, you know, is a way that the younger ones will actually appreciate that. Okay, this thing that we are seeing, our forefathers have been doing it. Then we need to appreciate it and continue doing the same. And particularly now that the white collar job is not there, they can be inspired. I make them to believe that look, this thing can create job, can make them even job creators and not job seekers. So the inspiration is only by way of letting them know that yes, it's a good tradition, a tradition that other even races can copy from. I will say that Zana Cap has a very bright future. So I'm saying this because if you look into what we call intercultural communication today, you discover that other races, particularly the black race, are being appreciated by people from the Western world, in the sense that they even look at it sometimes. They look at our way of dressing. They appreciate it. You discover that you know they like to even put on some of those things that we are using here. And this is as a result of intercultural communication, whereby the media houses, particularly the television, has been emphasized, have been showing a lot of people from diverse culture. So you discover that you know people of different culture are now beginning to appreciate each other. And in the modern in the modern fashion world, in the modern world of fashion, you discover that even this Zana cap you are saying, although it's rooted from a tradition, but with the modern, fashion world, you discover that the caps are the Zana cap, uh, they have been modernized in such a way that they now look better than the way they used to be. So I will rightly tell you that there's a bright future for this cultural heritage of making Zana cap, because
the world, even the Western world, are beginning to appreciate it. You see people, going to the either Europe or the Americans, they go with these caps, and you even see the white men, you know, buying them, they buy them, they wear them during occasions. So it's not only that we, the blacks, are appreciating their way of dressing nowadays. They are equally appreciating our own way of dressing, including the type of caps we wear. The Zanna cap is more than a piece of cloth. It is a crown without gold, a history without end, and a heritage stitched into every thread. From the hands of the makers to the heads of the people, it remains a circle of pride in the story of the Kanuri.